Barkamu da warhaka, barkamu sai kasancewa wannan lokaci. Wannan darasi ne musamman yadda zai nuna maka yadda zaka cika form namu. A wannan darasin duk wasu tambayoyin da suka shafi form, wannan darasin zai amsa su. To, da farko dai idan aka tura maka link din kamar haka. Zaka taba shi kamar yadda kake gani a gashi nan wannan aka ce Mnss school registration form. Idan ka taba wannan blue rubutu din shine link. Zai dauke ka kai ka wani wuri. Zai baka abu kamar haka, Mnss school registration form. Idan muka duba da kyau zamu ga ya dauki email address din dan sa akan wannan browser din ko kuma inda ya kai ni din. Idan mun duba da kyau zamu ga Mnss school anan. Kai idan ba na Mnss school bane kana sawa zai dauki email naka a wannan wuri din. To, sannan mun duba kasa zamu ga email yace record my email record Mnss school at gmail.com as the email to be included with my response. Mana idan ka taba nan ka yarda da cewa wannan Mnss school din ya tafi a matsayin email na wanda ya cika wannan form din kamar ni kenan kai kuma watakila sunan email naka Muhammad wani abu ko Zainab wani abu zai tafi a haka. To, a kasa nan zaka ga tambayoyi, zaka ga tambaya, zaka fara ganin tambaya. Idan mun duba da kyau a kasa zamu ga cewa wannan tambaya sannan nan kuma zamu ga next. Bayan ka amsa tambaya zaka taba next. Sannan bayan next din in mun duba nan zamu ga cewa page 1 of 11. Mana abinda kake gani a nan gaba daya daya ne cikin 11. Sannan in mun duba ta kasan nan zamu ga inda aka ce clear form. Misali kana cikin rubutu sai ka zo ka rubuta abinda ba daidai ba sai kai niyan duka ka goge. Zai rubuta maka zaka taba wannan clear form din ne gaba ɗaya sai ka koma baya. Bari in ci gaba da cika wannan form din. To, dangane abin da zan yi shine misali ka bar nan a ce ba kai tikin ba sai ka bar shi haka sai ka aka tambaye ka are you a student anan sai ka zo ka ce are you registered on WhatsApp? Sai ka ce yes. Misali idan ka taba yin register a WhatsApp sai ka ce zaka yi next, mana zaka ci gaba. Zai kawo maka jan abu anan. Wannan gaba ɗaya zai nuna maka ja, mana ana bukatan ka sa wani abu anan. Menene wannan abun? Kai tikin wannan abun, ka yadda da cewa za a tafi da Mnss school. Domin form din ba za a barga ka cika shi ba, baka da email. Sence yes. Sai ni clickin haka. To daga nan zai bar ni next. Bayan zai kawo wani wuri kamar haka. Sai ci gaba da amsar. Sai ga haka sai ce input your phone number that you were registered on WhatsApp. Which ka sa number where da kai registered ita a WhatsApp nan sai in duba sai ce 08 1 28 14 sorry 14 sensor 18 sensor 16 a matsayin number na. Idan muka duba kusa da next yanzu zamu ga akwai back. Kakan yi baya, kakan yi gaba, kakan kuma goge komi da ka rubuta akan form din nan. To, sai ka ci gaba, sai ka ce next. Zai kawo ka nan, sai tambaye ka menene sunanka. Sunan farko da ya tambaye nan ana nufin sunan mahaifinka ne, shine surname. Sannan na biyun nan shine first name, sunanka kai ko sunanka ke ko sunanki ke. Sannan order name, misali kana aiki da suna uku, ɗayan sunan zaka sa shi a matsayin order names. Misali ne sai in ce nan surname a matsayin
School. Me yasa nake sa school? Ina sawa ne misali a matsayin my new science school a matsayin sunana kenan gabaki daya. Sai yanzu first name a matsayin sunana sai in ce my new. Sai yanzu other name sai in ce science. Ya danganta ga yadda kake so ka rubuta sunanka kai. Daga nan sai yanzu in zabi gender. Gender zai zaba maka mace ce ko namiji. Male shine a in mun yi haka zamu ga yana bukatan gender. Gender nan zai baraka ka zabi mace ce ko namiji. Na farko shine male namiji, na biyu shine female mace, sai in taba male. Sai tambaye ni date of birth. To ana date of birth zaka ga yayi maka cycling 23. Ma'ana ana nufin 23 23. Ga wani wata zaka ga a rubuta watar a sama. Bayan a rubuta a sama nan kuma shekarar ne. Idan kana bukatar ka canza zaka iya yin gefe gefe, wannan gefen ko wannan gefen, ma'ana gaba ko baya. In mun duba da kyau ana zamu ga ya rubuta mana komi da komi. To bari rubuta nawa. Sai in ce ni ba October bane. Sai in ce watan daya. Sai in danna baya wannan wurin kenan. Sai in ce baya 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 baya. Sai na je watar da nake so da kuma shekara. Anan duka ina 2023 ne. Idan ka kai irin 2000 da misali 2002 ko irin 1990 wani abu, sai ka ta danna bayan nan sosai. Bari mu je mu gani. Okay, ni sai in zabi wannan. Sai in ce sai in taba 1 anan. A matsayin 1, wannan January yana nufin watan 1. Sai in taba 1 ga watan 1. Sai ya zama mini ina taba misali haka. Zai zama daya ga watan daya. In mun duba a sama, a nan saman nan za mu ga ya rubuta min Saturday 1st January, mana Jan ina yana nufin January, mana watan daya. Daya ga watan daya 2022. To, sai in ce set ya dauka. In mun duba da kyau za mu ga ya rubuta min daya ga watan daya 2022.